Yanzu aka samu labari cewa za a kulle dukkan makarantu da ke jihar Oyo State kasancewan sace yara da aka yi da ɗaliban makaranta da malaman su har yanzu kuma ba ga gwamnati ta ɗauki mataki ba. Dalilin haka ne iyaye da wato masu ruwa da tsaki suka fito suka bayyana cewa za su fito zanga-zanga a jihar Oyo State a yayin da za a kulle dukkan wani makarantu har sai an dawo da wayannan ɗaliban makaranta da malaman su kasancewan suna cikin tsanani na mawuyacin hali, kasancewan an fito da wato faifan bidiyo da ya karaɗe yanan gizo a yayin da 'yan ta'addan suka saki bidiyo da hotuna na nuna cewa yaran fa suna cikin tsanani na wuya a yayin da yaran an jijji musu ciwo da bulala har iyayen ma babansu ba wato malaman kenan har ya kasance sun canja ba yanayin da wato ainihin suke ciki ba, sun fita hayyacin su ga baki daya, kasancewan har yanzu dai gwamnati bata ce komai ba. Daga baya an samu cewa gwamnati ta fito ta bayyana cewa za ta tura jami'an tsaro har guda 1000 cikin daji domin kwato wa'annan yara da malaman su, amma har yanzu ba ga wani yunkurin gwamnati ba, duk da kasancewan 'yan ta'addan sun fito sun yi gargadi cewa duk in aka kuskura aka tura wato wayansu jami'an tsaro cikin daji to tabbas za su dinga kashe yaran nan ɗaya bayan ɗaya, wanda hakan ne ake tunanin cewa dalilin da yasa gwamnati ta tsaya kenan bata yi yunkurin wato kai wa'annan jami'an tsaro ba, duk da gwamnati ta tabbatar cewa ta ware jami'an tsaro guda 1000 kuma ta aika su wannan daji domin su ceto wa'annan yara. Hakan ne yasa aka shirya za a fito zanga-zanga a shutdown din gabaki ɗaya jihar Oyo State, kuma za a kulla dukkan wani makarantu da ke jihar Oyo State har sai an sako yaran nan daga hannun 'yan bindiga. Shin kuna ganin cewa akwai wani yunkuri ne da kuka gani cewa gwamnati tana yi domin ta sako ta kwato yaran nan, ko kuma kuna ganin cewa babu wani yunkuri ko motsi da gwamnati take yi? Kuma shin kuna ganin cewa zanga-zangan nan da ake so a yi a wato kulla makarantu duka na jihar Oyo State sai an sako yaran nan, shin kuna ganin shine mafita ko kuma kuna ganin cewa ba mafita bane? Menene ra'ayinku?